وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم. عليكم ورحمة الله وبركاته. ونشين درسين دريبيو دهدو أكارة الأدب المفرد وندمك قباتر ولتاف الإمام أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري الله مؤفك يا مصر رحمة دامزاك كارنت حديثين دري تقوص دسبعين دتقوص domin gabatar da sharhi a kansa insha Allah shafi na 285. Al-Imam al-Bukhari yayi wannan babi na 388 babu tamanni, wato babi game da mas'alar da ta shafi fata. Haddathana Khalid bin Makhlad al-Bajali qala haddathana Sulaiman bin Bilal al-Qurashi قال حدثنا يحيى بن سعيد المجود قال سمعت عبد الله بن عامر بن ربيعة يتياج عبد الله بن عامر بن ربيعة يقول هنا تيوا قالت عائشة عائشة تبا تيوا أريق النبي صلى الله عليه وسلم ذات ليلة an taɓa samun wani dare wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasa yin barci, a riƙa ya kasa yin barci, a riƙa da sahira waznuhu wa ma'anahu. A riƙa nabiyu bi ma'ana sahiran nabiyu sallallahu alaihi wasallam da ta laila. Faƙala sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce laita rajulan salihan ina ma a samu wani mutumin ƙwarai min ashabi daga cikin sahabbaina ya ji'uni wanda zai taho gare ni fa ya harusani al-lailata ya tsare ni a wannan daren. Idh sami'na sauta silahi ta ce sai muka ji ƙarar makami. Fa ƙala sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man haza waye wannan. Ƙala sai mutumin ya ce sa'adun ya rasulallah, mutumin ya ce sa'ad bin abi waqqas ne, ji'itu ahrusuka na tafo ne saboda in tsare ka. Fa nama annabiyyu sallallahu alaihi wasallam wato sai annabi ya samu yin barci hatta sami'na gatitahu har sai da muka ji minsharinsa. Wannan yana nuna minshari ba laifi ba ne. Al-gatit shi ne as-sautu alladhi yakhruju ma'a nafasin na'imi tardiduhu haythu la yajidu masagan, yanda ya taho a an-nihayatu fi gharibil hadis na Ibn al-Asir. Wannan hadisin mun ce al-Imam al-Bukhari ya kawo shi a littafinsa al-Jami'u as-Sahih. Akwai babi musamman da al-Imam al-Bukhari ya ma wannan hadisin, shi ne babu laita kaza wa kaza. Ya kawo hadisi na 6804 kuma ya kawo shi a babul hirasat fil gadwi fi sabilillah. Akwai babin da ya ware saboda bayani akan cewa ba laifi bane a samu tsaro ga manyan mutane ko da a lokacin yaƙi ne. Hadisi na 2729 ina sahihu Muslim babu fada'ili sa'd bin abi waqqas
ما يتهو من طريق الليث عن عائشة الله يكرم تيرها من كرنت رواية الإمام أحمد أن عائشة كانت تحدث عائشة بعد الأباري أن رسول الله سهر ذات ليلة وهي إلى جنبه أنت وصامن داري وأن النبي صلى الله عليه وسلم يكاس برشي عائشة نجيفنسا تتي قلت ما شأنك يا رسول الله نتي ما يسامك يا رسول الله تالو رد شواء النبي يكاس ينبتشي سأل النبي صلى الله عليه وسلم ليت رجلا صالحا من أصحابي يحرسني الليلة إنما أسامون متمن قريتكين صحابينا وان دزي تسليني أولنا ندري وان دزي يقادينا عائشة تتشي منظر الله ينا فدن هكا فبين أنا على ذلك إذ سمعت صوت الصلاح فتم سيموك جكارر مكامي أتكين مسلاتي منظر الله يتشي من هذا واي وان قال سيتي أنا سعد بن مالك نين سعد بن مالك منظر الله يتشي ما جاء بك ميكاوك قال سيتي جئت لأحرسك يا رسول الله ناتهوني سبود ان تسريك سبود ان يقادنك قال تتشي فسمئت غطيط رسول الله في نومه منظر الله ديجي هكا سيمسا الدعاء النبي صلى الله عليه وسلم سي الله يسوك المدى بچي هرما يسام من شعري وتو بچي يا نوي تو منغبا تدبياني چيوا وتو شيع الإمام البخاري يازو دوان حديثي سبودا ya tabbatar da cewa shi kansa annabi yayi fatan samun wani abu a rayuwar shi ashe kenan fata asalin ta ba laifi bane kai fatar ka samu wani abu shi yasa yayi babi babu tamanni dalilin kawo hadisin nan kenan saboda ya tabbatar mana ita kanta fata mutum yayi fatan samun wani abu ba laifi bane tunda annabi sallallahu alaihi wasallam yayi to wannan hadisi idan mun tsallake shi ba mu yi bayanai akai ba tana yiwa mu ba za mu samu sake samu wata gaba kamar hakan ba saboda kai sa da mu sake maimaita hadisin muka sake maimaita hadisin saboda bayanin abubuwa guda bakwai abu na farko hadisin nan gaba daya babu inda kalmar annabi yayi fata ta fito illa dai an samu lafazin da yazo cikin hadisin laita rajulan salihan wannan kalmar ita ce dalilin da yasa al-Imam al-Bukhari ya ma babin suna babu tamanni domin kalmar laita wanda duk malaman lugha suka tabbatar kalimatu tamannin duk inda mutum yace ina ma in samu kaza ina ma kaza ya faru fata yake ba sai ka ce kana fata ba indai ka ce ina ma kaza kaga kana fatar wani abu ne samun wani abu wannan dalilin yasa yayi amfani da wannan kalma ta annabi sallallahu alaihi wasallam laita rajulan salihan ina ma asamu mutumin kwarai daga cikin sahabbaina wanda zai yi gadi na a wannan daren saboda annabi ya samu damar bacci wanda duk littafan larabci haka da ka samu su maqayisul lugha tahzibul lugha alqamusul muhit mukhtarus sihah haka zaka gani kalma ta laita in ta zo cikin magana a larabci to ana daukan ta kalimatu tamannin galibi da fata da buri suna zuwa da ma'ana daya sukan zo da ma'ana daya me ya bambanta su wanda wannan shine muhimmin abin da ya kamata mutum ya sani idan aka ce annabi sallallahu alaihi wasallam yayi fatan samun wani abu kai ma kana fatan ka samu wani abu ba mamaki akwai bambanci tsakanin fatar da manzo yayi da irin naka saboda ka sanin bambancin su yana da muhimmanci wanda mun yi sharhi a kansa bayanin al-Imam al-Aini wanda yazo cikin Umdatul Qari sharhin Sahihul Bukhari hadisin nan hadisin Aisha wanda muke karatun sa hadisin Abdullah ibn Amir ibn Rabi'a yana mujallal na shafi na 25 yace asali idan aka ce fata samun abu fata tana yiwa akwai sababi tannan fata kuma tana zama babu sababi amma idan kai fatar ka samu abu wanda samun shi yana yiwa wannan ba laifi bane abinda manzon Allah yayi kenan shi annabi yayi fatar ya samu abu ne wanda yana iya yiwuwa kuma Allah ya tabbatar masa fa inna kullam min al-hirasa wal-mabiti bil-makani alladhi tamannahu qad wujida annabi yayi fatar a samu mutumin kwarai Allah ya turo mutumin kwarai
ya turo Sa'ad bin Abi Waqqas. Manzon Allah ya yi fatar a samu wanda zai tsare shi a wannan dare. Sa'ad bin Abi Waqqas ya ba shi tsaro a wannan dare har gari ya waye. So Annabi ya yi fatar samun abu, abun kuma ya zamanto ya tabbata din. So idan ka dubi Al-Qur'ani zaka samu kalmomi da suka zo da ma'anar fata har kamar guda biyar. Yakan zo da kalma ta at-tamanni, sannan akwai kalma ta al-amalu, akwai kalma ta at-tam'u, sannan akwai kalma ta ar-raja'u. Duk suna da alaka, suna da kusanci ta wajen ma'ana, sannan kuma kowannen su yakan dauki ma'anar wani. Idan ka gan su a cikin Al-Qur'ani to zaka dauka gaba ɗaya ma'anar su guda ne, kuma hakika sukan dauki ma'ana ɗaya din. Malamai sun yi ta kokari su bambanta tsakanin waɗannan kalmomin saboda mutum ya samu kyakkyawar fahimtar ayoyin Al-Qur'ani da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin duk wata kalma da Allah ya kawo a cikin Al-Qur'ani tana da ma'anarta. Kar ka dauka Allah tabaraka wataala ya sanya kalmomi a cikin Al-Qur'ani ko da a ce akwai wata kalmar da ke kama da wannan kana iya dauka ka fassara wannan da ita. Duk inda Allah ya kawo kalma ya aje to akwai ma'anarta. So akwai buƙatar ka san meye bambancin wannan da wancan. Idan kuwa kalmomin sukan zo da ma'ana ɗaya wanda shine ake cewa at-taraduf, to wannan shi ma muhimmin abu ne wanda ya kamata a ce an sani. Akwai malaman da suka yi ta kokarin bambanta su, kamar misali littafin sharhul mufassal na Ibn Ya'ish An-Nahawi shekarsa 1800 da mutuwa a yanzu, Allah ya mishi rahama, yana mujallad na hudu shafi na 570, ya ce akwai bambanci tsakanin misali a ce fata da buri, don yakan zo da ma'ana at-taraji da kuma al-amalu ko at-tamanni. Al-farqu bainahuma anna at-taraji tawaqqu'u amrin mashkukun fihi aw maznun. Idan aka ce at-taraji abu ne wanda kake fatar ka samu amma babu tabbas, tana yiwa a samu, tana yiwa a rasa. Amma idan aka ce at-tamanni buri, amrun mawhumul husuli, idan aka ce wane yana gurin samun abu, to bai da tabbacin zai samu, ya kallafa ma ransa samun abu kuma ba alamar ma zai same ta, wannan shine guri. Rubbama kana mustahilal usul, yana yiwa ma abin ba zai taba samuwa ba, mutum yakan yi gurin abin da ba zai iya samun shi ba. So akwai bambanci tsakanin at-tamanni wanda shine guri wanda ake aibantawa, irin wannan ba a danganta shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ibn Hajar a cikin Fathul Bari shi ma ya sharhi kai karkashin wannan hadisin da muke karantawa, mujallal na 11 shafi na 242, yace al-amalu, idan aka ce kana fatar ka samu abu, raja'u ma tuhibbuhu an-nafsu min tuli umrin wa ziyadati ginan, kana fatar ka samu wani abu wanda rayuwa, kamar misali kana fatan ka yi tsawon rai ko ka samu dukiya, wa huwa qaribul ma'na min at-tamanni, gashi yayi kusa da kamar buri. Amma akwai bambanci, inji Ibn Hajar, yace al-farqu bainahuma, abinda ya bambanta fata da guri shine anna al-amala ma taqaddama lahu sababun, idan aka ce kana fatar ka samu abu akwai sababi da ka rike. Misali mutum yana da gona, ya tafi yayi noma, yana fatar damunan bana ya samu amfani mai yawa, so wannan fata kenan, saboda akwai sababi wanda ka rike, kana kuma tsammanin ka samu alkhairi akai, wannan shine fata. Amma idan aka ce buri at-tamanni bi khilafihi, mutum ne ba shi da gonar amma ya zauna yana tunanin kai in aka yi girbin bana zai samu buhu ɗari, kaga wannan guri yake, ba shi da ala, ba abin da ya dogara da shi, babu wani sababi da ya rike, amma a zuciyarsa yana gurin ya samu wannan abin. So kaga da bambanci tsakanin su. Shine sai ya ce to la yanfakul insanu min amal, ita fata duk dan adam yana yin ta, ba yanda za a yi ka rabu da fata, kana fatar ka samu wani abu. Fa in fatahu ma amalahu awwala ala tamanni, dan adam idan yana fatar ya samu abu, to idan ya rasa sai ya koma buri, sai ya koma dogaro da buri akai. Saboda haka al-amalu iradatu shakhsi tahsila shay'in mumkin husuluhu, fata ita ce mutum yana son ya samu abu kuma samun abin yana yiwuwa, kuma yana ma rike da sababin samun abin, to wannan shine fata. Amma idan aka ce guri, fa guri shine kana fatar ka samu abu ba ma sababi kuma ba alamar za ka iya samu. So ka duba da bambanci tsakanin su.
So dan haka idan aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi fata akwai yuwar samun abinda Annabi yayi fatar ya samu sannan akwai sababi so wannan fata ce mai kyau wanda babu laifi don mutun ya irin ta akwai Abu Hilal al-Askari shi ma yana cikin manyan masana wadanda ke fassara kalmomi na larabci wanda littafin suna da muhimmanci Mu'jamul Furuq al-Lughawiyya mujallal na farko shafi na 73 yace ta inda zaka gane bambancin waɗannan kalmomi mutun ne tafiya ta same shi azama ala safarin ila baladin ba'idin zaka yi tafiya zuwa wani gari mai nisa to da ka fara tafiyan nan sai ka ce amiltul wusula ilayhi ina fatar zan isa wancan gari ai kaga ka kama tafiyar tafiya ce zaka yi zuwa wani gari akwai nisa kam amma dai ka kama tafiya saboda haka ka rike sababi sai ka ce ka ina fatar insha Allah zan isa wannan gari nan inda fata ke tasiri kenan a farkon tafiya anan ba za ka ce ta'imtu batukuna ba akai ma'anar ba akai mahallin ta'imtu ba don at-tam'u yazo cikin kalmomin ar-raja'u ba za ka ce ta'imtu al-wusula ilayhi ba illa idha qaruba min kana ta tafiya sai ka wuce rabin tafiyar ka ci karfin tafiyar to daga wannan lokaci ba maganar kana fata fatar ta an kusa a rinjaye ta sai a koma kalmar at-tam'u lalle ina kwadayin isa wannan gari da larabci sai a dauke al-amalu a gurin sai a dora at-tam'u fa inna at-tam'a la yakunu illa fi ma qaruba husuluhu in aka ce at-tam'u an kusa a cimma abu to sannan wa yakunu al-amal bi ma'ana at-tam'u yace amma idan kana duba larabci zaka iya ganin ana caccanza kalmomi din amma lalle kowanne da irin mahallinsa da kuma irin bayanin da yake dacewa da shi sai ce amma raja'u idan aka ce kana ar-raja'u shine fata wanda kalma ta ar-raja'u ta zo da al-amal din amma shi al-amal lokacin da ka riki sababi ake amfani da shi idan aka ce ar-raja'u baka da tabbas yana bainal amali wa tam'i kana cikin tafiya zaka je wannan gari sai ya zamanto akwai fargaba akwai tashin hankali akwai abubuwa da yawa sai ya zama tunaninka ya rubu kashi biyu anya zan isa wannan gari kuwa kana da sha'awar tafiya garin amma kuma kana ganin alamomi kamar ba zaka iya isa ba a daidai wannan yanayi sai a dora kalmar ar-raja'u saboda ar-raja'u ar-raji qad yakhafu Allah ya hasula ma'amulahu idan aka ce arraji shine mutumin da yana fatar ya samu abu amma akwai tsoron samun zai yi wuya kana fatar samun abu ka rike sababin samu amma a hanyar samu akwai wahala wahalar da ta yi yawa sai ya zamanto fatarka ta koma daga al'amal zuwa arraja'u dukkansu suna cikin alqur'ani walihada yusta'mal bi ma'ana al-khawf saboda haka in ka dubi alqur'ani zaka gani shi Allah subhanahu wata'ala idan yana magana akan tsoransa yakan yi amfani da kalma ta ar-raja'u misalinsa shine a suratul ankabut aya ta 5 man kana yarju liqa'a allahi man kana yarju kalma ta ar-raja'u ne man kana yarju liqa'a allah wanda ya zama yana fatar haduwa da Allah anan wani irin fata ne kai ne ka doshi lahira kamar yadda kowa ya dosa duk aiki muke Allah ya samu isa lafiya ka doshi lahira kana ayyuka na kwarai wanda ana fatan zaka samu lada amma ka'ida ta imani ba ka da ikon yanke hukunci lahiran nan ka same ta saboda haka ba za ka yi amfani da al'amalu anan ba sai dai ar-raja'u kana cikin tsoro ne anya ayyukan nawa dan samu kuwa amma dai akwai alamomi saboda aya kaza da kaza saboda abin da nake kaza saboda hadisin manzo kaza ina fatar zan samu rahmar Allah amma ba za ka yanke hukunci ka samu ba saboda haka shi Allah sai amfani da man kana yarju anan ya khafu ne sai Allah ya ce in dai kana fatar haduwarka da Allah ne fa inna ajalallahi la'atin ai lokacin haduwan da Allah yana tafi wa huwa samiul alim kuma shi Allah mai ji ne Allah masani ne ya san me kake kuma yana jin duk abin da kake saboda haka in dai fatarka haduwa da shi ne lokacin yana zuwa so kama ana sa ma kwadayin wannan abin da kake yi ka dage din zaka cin masa amma dai sai Allah ya amfani da yarju dan karka saki jiki da ka samu
domin da an bar shi da al'amal kana iya tsammanin ko ka samu din. Wannan ita ce fasaran da hatta Abdullah ibn Abbas yayi. Allah ya kara masa yarda. Abdullah ibn Abbas ya ce man kana yakhshal ba'sa wal hisaba, wato ma'anar ayan man yakhsha Allah aw ya'maluhu falyasta'id lahu, duk wanda ke tsoron Allah, duk wanda ke fatar ya hadu da Allah ya samu ladar aikin shi, to ya dage wajen shiri, ka rika tanadi zaka samu haduwa da Allah subhanahu wa ta'ala. So anan kalma ta arraja'u tafi karfin kalma ta al'amal, kuma tafi karfin at-tamanni. At-tamanni buri ne babu sababi, al'amal fatar a samu abu an rike sababi amma babu tabbas. Idan aka ce arraja'u ana tsoro za ba da a samu ba, kuma ana fatar a samu. Abu na biyu wanda ya kamata mu lura da shi, kamar da Al-Qur'ani yayi magana akan fata da abin da ya shafi buri, da ka samu kashi biyu ne. Duk waɗannan kalmomi da muka magana akan abu ɗaya suke magana, ko a ce al'amalu, ko arraja'u, ko at-tamanni, ko at-tam'u, wanda duk sun zo cikin Al-Qur'ani. Illa dai ana samun bambanci ne ta yanayin siffansu, ta yanayin siffar fatar da kake yi, amma dukkansu abu ɗaya ne. Saboda haka suna kasa mana fata kashi biyu. Akwai fata mai kyau, akwai fata mara kyau. Fata mai kyau Allah ya gina ibadar gaba ɗaya a kanta ne. Kyakkyawar fata wanda ɗan adam ake so a same shi a zuciyarsa, wannan kyakkyawar fatan duk ibadar mu gaba ɗaya a kanta aka gina. Saboda haka idan mutum ba shi da wannan fatar, ibadarsa ma ba ta da amfani. Allah shi kare mu. Fala yatimmul amalu illa bihi, aikinka ba zai cika ba sai da wannan fatar. Don haka in ka dubi Al-Qur'ani, inda duk Allah subhanahu wa ta'ala yake magana, yakan sa ma mumini kwaɗayin ya riƙa fatar ya samu lada a kan aikin shi. Ba wai za ka yi ibada kawai ba ka fatar samun lada ba, fatar samun ladan shi kansa ibada ne. Saboda haka yasa malamai suke cewa da za ka ci da iyalinka ba ka da fatar ka samu lada, kana dai ciyar da su ne ba ladan. Sai ka yi fatar ka samu ladan, sannan za ka samu lada. So fatar ka samu lada a kan ibada abu ne wanda shari'a ta gina addini a kansa. A suratu Yunus aya ta 7 zuwa ta 8 Allah madaukaki ya ce innal ladina la yarjuna liqa'ana, la yarjuna, kaga kalma ce ta arraja'u, waɗanda ba sa fatar haɗuwa da mu. Ashe fatar haɗuwa da Allah ibada ne. Ka yi fatar ka haɗu da Allah. Fatar haɗuwa da Allah ba wai ka yi fatar ganin shi ba, a'a, ka yi fatar ayyukan da ka yi su amfane ka a lokacin haɗuwarka da Allah. Shi ake nufi da innal ladina la yarjuna liqa'ana wa radu bil hayati dunya wa tuma'annu biha wal ladina hum an ayatina gafilun. Me Allah yace? Ulaika ma'awahumun nar, duk wanda baya fatar ya samu lada akan aikinsa makomashi wuta ne. So fatar ka samu lada akan ibada dole ne. Misali sallah zaka yi, wannan sallar ka yi fatar ka samu lada akan ta. Sadaka zaka bayar, kar ka bada shi kawai, ka yi fatar ka samu lada. Wa ma tunfiquna illa, Allah ya ce kar ku yadda ya zamanto kun ba da wani abu na dukiyarku face an samu wannan fatar. Kuna fatar ku samu lada, kuna fatar dacewa da rahamar Allah. Shine Allah ya ce waɗanda ba sa fatar samun lada a haɗuwanmu da su, wa radu bil hayati dunya wa tuma'annu biha wal ladina hum an ayatina gafilun ulaika ma'awakumun nar bima kanu yaksubun. Don haka duk ibadar da zaka yi a matsayinka na musulmi, ka rika sanya wannan fatar ka samu lada a kai. So anan fata ce mai ƙarfi wanda ibadar kanta an gina ta ne a kai. Har ma akwai hadisin Jabir, annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa qabla mautihi bi salasati ayyam, saura kwana uku manzon Allah ya bar duniya sallallahu alaihi wasallam. Jabir ya ce ya ji annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yamutanna ahadukum illa wa huwa yuhsinu dhanna billah, kada waninku ya yadda ya mutu face yana kyautata ma Allah zato. Kar ka yadda rai ya fita daga jikinka face kana fatar zaka samu kyakkyawar makoma a wajen Allah. Saboda Allah ba zalimi bane, duk abin da kai mai kyau yana nan a rubuce. So ka rika kyautata fata kafin ka bar duniya akan ayyukan ka dinnan zaka samu lada akan su. Manzo Allah ya ce kar ka yadda
ranka ya fita daga jikin ka face kana kyautata fata ga Allah kana kyautata zato ma Allah subhanahu wataala wanda shine ma yasa al-Imam Muslim yayi babi babul amri bi husni dhanni billahi ta'ala akai saboda haka in ka dubi al-Qur'ani zaka ga Allah yana yabon mutanen da suke fatan su samu alheri a wajen shi ashe fata ne mai kyau fatar a samu wani abu a wajen Allah subhanahu wataala misali a suratul ahzab aya ta 21 da Allah madaukake ya tashi magana game da annabi manzon Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana game da manzon Allah kuna da kyakkyawan abun koyi amma ba kowa zai iya ba me Allah ya ce liman kana yarjullaha sai wanda ke fatar ya samu rabu wajen haduwar shi da Allah wal yawmal akhir wa dhakarallaha kaseera hakana a suratul baqara aya ta 218 nan ma Allah ya yabi wadanda suke fatar su samu lada akan aikin su innal ladina amanu wal ladina hajaru wajahadu fi sabilillah wadanda suka yi imani wadanda suka yi hijira wadanda suka je jihadi a hanyar Allah ka duba ayyuka masu wahala kai imani kai hijira kai jihadi wanda ba duk musulmi yake samu wadannan maratib guda uku din ba hatta a cikin sahabbai ba duka bane mutumin da ya imani yayi hijira yayi jihadi amma Allah bai ce ya samu ba sai ya ce ulaika yarjuna rahmatallah wadannan suna fatan haduwa da rahmar Allah wallahu ghafurur rahim haka na a suratul isra'i aya ta 57 أولئك الذين يدعون يبتغون إلى ربهم الوسيلة أيهم أقرب ويرجون رحمته ويخافون عذابه إن عذاب ربك كان محظورا واتو متانن ƙwarai Allah yana yabon mutanen ƙwarai yace su ne waɗanda suke bautar Allah suna riko da alwasila da za ta kai su ga Allah yabtaguna ila rabbihim alwasila bayin Allah na ƙwarai tsere tsere suke a rayuwar su idan wannan ya riki wata hanya ta aikin alkhairi sai wancan ma ya riki wata hanya kowa kokari yake ga ya samu rabo babba a lahira to idan mutum ya riki wata hanya mai kyau yana fatar ya samu lada a kanta Allah yana yabon shi a cikin alqur'ani dan zaka samu wani Allah ya taimake shi ta wajen taimakon talakawa in ma ta ciyar da su wani kuma zaka samu ta wajen gine-ginen masallatai makarantu wani ta wajen tallafawa marasa lafiya kowa da irin abin da ya rike shine Allah yake yabo alladhina yad'una yabtaguna ila rabbihimul wasila ayyuhum aqrab wa yarjuna rahmatahu duk abin da ka rike ka rika fatan zaka samu lada akan sa don haka kyakkyawar fata ita ce wanda aka alakanta ta da addinin Allah wanda farko ibadar mu gaba ɗayan ta dole ne a samu fata a tare da ita Al-Qur'ani ya tabbata mana da wannan rashin wannan fatar aibu ne. Malamai sun ce mutum yana rasa lada akan aikin da yayi mutukar bai fatan ya samu lada akai ba. To sannan hatta ta wajen addu'a. Don akwai hadisin Anas bin Malik. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin yace, "Qala Allah ta'ala Allah madaukaki ya ce, "Ya ibn Adam ya kai dan Adam, innaka ma da'awtani wa rajautani" kaji abu biyu ya kai dan adam matukar ka kira ni kuma kai fatar ka samu kaga sai aka hada ashe hatta addu'an da kake sai ka saka fatar ka samu abin da kake roƙon Allah ba wai mutum yana addu'a kawai ya sakankance Allah ba zai karba mai ba ka ringa addu'an da kuma fatar zaka cimma saboda ka rike sababi dan haka ba guri kawai bane wanda yayi addu'a yayi fatar ya samu cimma ijaba Allah ya ce gafartu laka ala ma kana minka wala ubali zan yafe ma duk zunubinka komi yawan su Allah ya ce kuma ban damu ba amma abinda ake so idan kayi addu'ar ka hada addu'ar ka da fatan nasara wannan yana da wahala saboda da yawa zaka ga mutane na addu'a amma zukatan su akwai shakka yana shakka anya ko to shekara kaza an yi ana yi to ai kai naka kake yi na Allah kuma sai lokacin da shi ya ga yayi ba za ka daina naka ba ba ya gagar Allah bane kamar yanda Allah yana iya halittarka shekara 1000 da ya wuce bai yi ba sai yanzu kaga tsarin sa ne hukuncin sa ne
to haka kuma kai a yau baka isa ka tilasta shi ya maka abu a lokacin da kake so ba. In ka san girman Allah sai ka yi shi a matsayin ibada, amma zuciyarka akwai yaqini wannan abin Allah zai maka, saboda Allah ya tabbatar in dai an roke shi zai amsa. Wannan yasa malamai suke sharhi sosai akan hadisin Anas, kamar Ibn al-Qayyim al-Jawziyyah cikin Bada'i'ul Fawaid yana juz'i na 3 shafin 523, haka nan Majmu' Fatawa mujallal 15 shafi na 20. Malamin yace inna du'a mabniyun 'ala ar-raja'i, addu'ar gaba dayanta a musulunci an gina ta ne akan fata. Wannan yazo cikin bayanin Ibn Taymiyyah da Ibn al-Qayyim al-Jawziyyah, malamai da dama sun faɗi haka. In ka dubi addu'a a tsarin musulunci, Allah ya gina ta ne akan fatar a samu. Misali hadisin Anas da muka karanta, fa inna da'i ma lam yatma' fi su'alihi wa matlubihi, domin idan mutum yana addu'a ai idan babu kwadayin zai samu, lam tataharrak nafsuhu li talabihi, da farko ma ransa ba zai zabura har ma ya motsa akan ya nemi wannan abin a wajen Allah ba. Iz talab talabu ma la tama'a lahu fihi mumtani, saboda kaisa shi Allah da ya tashi magana akan addu'a a cikin Alkur'ani bai ce mana mu yi addu'a muna fata kawai ba, sai aka wuce tafiyar, sai aka wuce rabi, kamar yadda malamin ne ya fassara mana kalmomin nan, kalmomin at-taraji, farkon tafiyar ka al'amal. Ana cikin tafiya, idan ka cimma rabin tafiyar sai ya koma at-tam'u, ka cimma rabi, amma farkon tafiyar al'amalu ne, fatar za ka isa garin da ka dosa. Amma da ka wuce rabin gari, rabin hanya, ka wuce matsalolin hanyar mafi yawa, saboda haka sai zuciyarka ta fara nutsuwa akan za ka karasa wannan tafiya. To daga wannan lokaci zuciyarka ba ta matsayin al'amal, tana matsayin at-tam'u. Da Allah ya tashi magana akan addu'a a cikin Alkur'ani bai yi amfani da kalmar al'amalu ba, sai ya ce wad'uhu khawfan wa tama'a, ku kira Allah, akwai tsoro tare da ku, amma akwai kwadayin an cimma nasara. Wato kamar ka riga ka wuce rabi ne, ai tunda har ka iya roƙon Allah, Allah ka bani, ka wuce rabi. Saboda haka kar ka zauna zuciyarka a matsayin mai fatar za a samu a ba za a samu bala, in dai addu'a ne zuciyarka ta ƙarfafa an riga an samu. Shi yasa sai kawo kalmar wa tama'a a ƙarshen ayar, sai Allah ya ce inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin, kaga tafiyar an wuce rabi, tunda har ka iya yarda da Allah, ka roki Allah, kuma zuciyarka akwai nutsuwa, to tafiyar ka wuce rabi. Allah ya ce ka zauna da kwadayin wannan abin da ka roka an karba, illa dai kawai rahamar tana nan kusa, lokacin zuwanta kuwa ba zai yi nisa ba. Saboda haka ita fata malaman sunna suna aje ta a matsayin ibadatun qalbiyya, fata ibada ce ta zuciya, bai kamata a rasa ta ga musulmi ba. Wannan ya zo cikin madarijus salikin na Ibn al-Qayyim al-Jawziyyah mujallal na farko shafi na 514, yana cewa in ka dubi zuciyar dan adam, ya faɗi wannan a wurare da yawa a littafansa, yace al-qalbu fi sayrihi ila Allah ta'ala bi manzilati ta'iri, ita zuciya kaman tsuntsu ne, fal mahabba ra'suhu, son Allah shine kan tsuntsun, wal khawfu war raja'u, tsoro da fata su ne fukafukai biyu na wannan tsuntsun, famata salimar ra'su, idan kan tsuntsun ya kubuta, wal janahani, idan fukafukai biyu na tsuntsun suna da lafiya, fata'ir jayyidu tayarani, to wannan tsuntsun lafiyansa kalau zai isa inda za a je. Kan tsuntsun shine son Allah, fukafukan tsuntsun fuffuke ɗaya na dama tsoro, na hagu fata, saboda ba yadda za a yi ka yanke hukuncin kai kana cikin mutanen kirki, baka da iko, sai dai fatar kana ciki, kana tsoron kuma baka ciki, saboda haka dole ne fuffukan nan guda biyu zama haka. Wa mata qati'ar ra'su mata ta'iru, yace idan aka yanke kan tsuntsu, tsuntsu ya mutu. So kenan idan babu son Allah, to wannan ibadar ma gaba ɗaya a daina maganarta. Al-khawfu war raja'u ba su ba da tasiri. Wa mata fuqidal janahan, idan aka ce tsuntsu yana da kai amma ba fukafukai, yace fa huwa urdatun likulli sa'idin wa kasirin, yace wannan tsuntsun ka bashi lokaci kadan, kwanansa ya kare.
makiyinsa na ƙasa da na sama za su cin masa, saboda in tsuntsu bai da fufuke an gama. To sai dai kamar yanda Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya faɗa, wato rayuwar ibada gaba ɗaya, rayuwar zuciya bai yiwuwa ta kasance ba tare da an samu fatan samun rahamar Allah ba. So fata tana da alaƙa da ibada ta zuciya. Ana son a rayuwar musulmi ya zamanto yana tsakanin al-khawf wa raja, falmahabbatu al-markab wa raja'u tasuqu wa al-khawf sa'iqun. Ya zama son Allah shine abinda kake tafiya a kansa, fatar ka cimma nasaran Allah ya zamanto shike zuciyarka, tsoro yana bayanka ya zamanto shi yake kore tafiyarka, kana tsoron Allah abinda kai nan anya zaka cin masa. Wallahul muwassil, to Allah shi zai isar da kai inda zaka, bi mannihi wa karamihi, saboda ka duk dawainiyarka Allah ya dauka. Wannan yasa Allah subhanahu wataala yace nabbi ibadi kamba ma bayina labari anni anal ghafurur rahimu, ni ne mai yawan gafara, ni ne mai yawan jinkai, wa anna azabi huwa al-azabul alim, kuma fa azabata ita ce azaba mai radadi. Allah ya ce ma annabi ka gaya ma bayina abu biyu, babu wanda ya kai Allah yawan gafara da yawan jinkai, babu wanda ya kai Allah yawan azaba. So kaga ana son ka zama mai bainal khawfi war raja, tsakanin tsoro da kuma fatar ka cimma rahamar Allah subhanahu wataala. Akwai malamin da ake kiransa al-Imam Muhammad bin Yaqub al-Fayruz Abadi, shekarasa 626 da mutuwa, yana cikin malaman sunna magabata, Allah ya mishi rahama. Akwai littafinsa Basairu Zawi Tamyiz, littafi mai kima, ya yi magana game da yanda Allah ya amfani da kalmar ar-raja'u a cikin Al-Qur'ani gaba ɗaya. Yanda kalma ta ar-raja'u ta zo cikin Al-Qur'ani, ya ce warada ar-raja'u fil Qur'an ala awjuh, kalma ta ar-raja'u ta zo cikin Al-Qur'ani akan fuskoki daban-daban. Na ɗaya ta zo da ma'anan tsoro, wani wurin Allah da ya kawo kalmar ar-raja'u tana ɗaukan ma'anar tsoro, kamar bayanin annabi Nuhu alaihi salam wanda ya zo cikin suratul Nuh aya ta 13. Annabi Nuhu yake ce ma Allah, yake gaya wa mutanansa, malakum la tarjuna lillahi wa qara, malakum la tarjuna, ma'anarta malakum la takafuna, me yasa ba ku tsoron Allah. Haka nan a suratul Naba'i Allah yana magana game da ƴan wuta, Allah shi kare mu, innahum kanu la yarjuna hisaba, la yarjuna hisaba, ƴan wuta sun kasance ba sa tsoron hisabi, ba wai ba sa fatar hisabi ba. Yace na biyu sannan ar-raja'u ya zo da ma'anan at-tam'u, kai ƙarfafa kwaɗayin ka cimma buƙatarka, ya zo a suratul Isra'i, ita ce ayar da muka karanta, ula'ika alladhina yad'una yabtaguna ila rabbihimul wasilata ayyuhum aqrab wa yarjuna rahmatahu wa yakhafuna azabahu, yarjuna rahmatahu yatma'una, suna kwaɗayin su samu rahamar Allah. So anan ar-raja'u ya ɗauki ma'anar at-tam'u, sannan ya taho da fatar samun lada, kamar yadda ya zo a suratul Fatir aya ta 29, innal ladhina yatluna kitaballah, waɗanda suke karanta al-Qur'ani, wa aqamus salata, suna tsaye da sallah, wa anfaqu mimma razaqnahum, suna bayar da dukiyar da muka ba su, sirran wa alaniya, suna bayarwa a ɓoye, sukan bayar a bayyane. Allah ya ce yarjuna tijaratan lan tabur, yarjuna yatawaqqa'una sawaba min Allah, shi ne yarjuna anan. Duk mutumin da zaka ga ya tashi yana karanta Al-Qur'ani, indai musulmi ne, ko kaga ya tashi cikin dare ya kama ibada, ko kaga mai dukiya ya ɗauki dukiyarsa, babu wanda ya sani sai Allah, ya je yana hidima da addini, yana hidima da ita, ko dai yana ba mu talakawa, ko yana sarrafa ta a hanyoyi daban, ba abin da ke sa mutum ya yi wannan. Allah ya ce sirran wa alaniya, face raja'u sawabillah, fatar a samu lada ne. Duk mutumin da kaga yayi haka, shine Allah ya ce to wannan yana jiran lada, lan tabur, wannan fataucin nasa ba za a taba samun karaya ba, ba za a taba samun hasara ba. Duk mutumin da zai tashi cikin dare shi kadai ya karanta Al-Qur'ani,
ya tashi cikin dare yayi ibada babu wanda ya gani sai Allah wanda zai dau dukiyarsa ya bayar a boye babu wanda ya sani sai Allah Allah ya ce wallahi fataucin sa babu asara Allah ka samu iya Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidum majid Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidum majid fata iri biyu ce akwai kyakkyawa akwai mummuna kyakkyawar fata ita ce wanda akwai sababi da aka yi riko da ita koko tana da alaka da addinin Allah wannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ta kuma musulunci ma gaba daya akan sa aka gina ya zama musulmi duk abin da zai aikata ya zama yana fatar ya samu rabo akan sa Allah subhanahu wataala ya bayyana mana dalilai da dama a cikin alqur'ani mun karanta wadannan ayoyi da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda hatta addu'arka ana so a samu fata a cikin ta kai riko da sababi addu'arka ya zama kana fatar akwai ijaba ibada da kake kana fatar akwai lada akai Allah ya yaba ma wadanda suke haka abu na uku wato shine mummunar fata ita wannan mummunar fatan ba a danganta ta ga manzon Allah wato shi yasa dole ne mu gane ita fata tana zama kashi biyu wanda fatar da buri ma'anar su guda ne fata takan zama kashi biyu akwai kyakkyawa akwai mummuna kyakkyawar ce ake danganta ta ga manzon Allah mummunar fata ba a danganta ta ga manzon Allah wacce ce mummunan fata ita ce take da alaka da rayuwar duniya mutum yayi burin samu wani abu na duniya irin wannan fatar babu ita ga manzon Allah babu ita ga manzon Allah ta saba wa maganar annabi wanda shine abu na uku ta saba wa maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda akwai hadisin Abdullahi bin Umar yace akaza rasulullahi bi mankibi akwai ranar da annabi ya kama kafada ta wallahi babu malami irin manzon Allah wato annabi sallallahu alaihi wasallam duk inda ka samu malami mai iya wa'azi a duniya
to kar ma ka kwatanta shi da manzon Allah ya kera kowa saboda ya fi kowa ilimi wato annabi da ya zauna da sahabbai yana da hanyoyi na jan ra'ayin mutum idan annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi magana da sahabi idan yana son wannan maganar kar sahabin ya manta sai manzon Allah ya kama kafadarsa sai ya rike tukun in ya rike sai ya ce yi kaza idan ya sake zaka manta abin da ya faru da Abdullahi bin Umar kenan manzon Allah ya kama kafadarsa ya rike sannan sai ya gaya mar to har Abdullahi bin Umar ya mutu wannan kalmar ta ki fita daga zuciyar shi duk sa'ilin da tunani ya zo mar sai ya rika ganin ga annabi yana rike da kafadarsa kai wannan magana fa ba ta wasa bace to ba shi kadai ba zaka samu wani sahabi in kana karanta hadisi zaka ga wani sahabin kuma sai manzon Allah ya kama hannunsa sai ya rike ba dai sakewa sai ya gama gaya mar sai ya sake shi manzon Allah ya sani ai a zuciyarka akwai son shi ai ba za ka manta an taba rike hannunka ba wannan tunanin kuwa ba zai raba ka da maganar da manzon Allah ya faɗa a lokacin ba wanda ita ce hikimar manzon Allah wani mutum kuma annabi sallallahu alaihi wasallam zai bugi kirjinsa sai ya shuri kirjin sai ya dan hankada shi sai ya ce kai yaya to kaga ai ba ka mantawa ko sai da manzon Allah ya kama kafadar Abdullahi bin Umar sai ya ce mar kun fid dunya ka annaka garibun ka kasance a duniyar nan kaman bako aw abiru sabilin ko mai ratsawa hanya sai da manzon Allah ya rike kafada sai ya gaya mar haka zaman ka na duniya ya zama tsakanin abu biyu ko dai a matsayin bako ko kuma a matsayin wanda hanya ce ta ratso shi kuma zai wuce hadisin ya zo a littafin al-musnad yana sahih al-bukhari babu kaulin nabi musamman al-imam al-bukhari yayin hadisin nan babu shine babu kaulin nabi kun fi dunya ka annaka garibun hadisi na 653 akwai riwaya da tazo abdullahi ibn umar yace akhadha rasulullahi bi ba'd jasadi manzon Allah ya kama wani sashin jikina sannan sai ya fada min hadisin ya zo cikin al-musnad da sunan tirmizi sunan ibn majah a ƙarshen hadisin sai manzon Allah ya ce wa udda nafsaka min ahli al-quburi ya kai dan umar ka ringa kirga kanka a cikin masu zama a kabari inji manzon Allah ka rika kirga kanka a cikin masu zama a kaburbura ka daina lissafin ka a cikin mutanen duniya ka fi lissafin ka a cikin waɗanda ke kaburbura ƙarshen magana manzon Allah gare shi saboda haka Abdullahi bin Umar shi ma fa sai ya zama bai manta wannan kalmar ba ya samu mujahid daga cikin tabi'ai almajirin Abdullahi bin Umar sun ba aqbala alayya ibnu Umar mujahid ya da Abdullahi bin Umar ya samu mujahid ya ce masa to ka ji ni abin da ya faru tsakani na da manzon Allah annabi ya ce ka zauna a duniya kamar bako ko mai ratsa wato mai wucewa shine mutumin da hanya ta biyo da shi zai wuce to ni kuma ina ƙara maka idza amsayta fala tantadhiru sabaha idan har yamma ta same ka da rai to ka daina jiran safe wa idza asbahta fala tantadhiru almasa idan yamma ta same ka ka daina jiran safiya wa khudh min sihhatika limaradika kana da lafiya to ci moriyarta kafin jinya ya zo wa min hayatika limautika tun kana da rai ka amfani kanka kafin mutuwa ta zo dan in mutuwa ta zo an gama hadisin yana sahihu sunan ibn majah hadisi na 3338 malamai kaga dai maganar manzon Allah kalmomi ne takaitattu amma saboda ilimin sa annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya tara ilimi ya hada a wuri guda waɗanda suka yi sharhin sahihul bukhari akwai muhammad bin abdullahi at-tibi shekarsa 700 da mutuwa ayo Allah ya ji kanshi wanda bayanin sa ya zo cikin fathul bari yana mujallal 11 shafi na 234 annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya ma abdullahi bin umar ya kasance a rayuwar duniya tsakanin mutane biyu da aka ce audin nan ba shakka bace balli takhir an baka zabi ne an baka zabi tsakanin mutane biyu zaman ka na duniya annabi ya baka zabi ka kamanta kanka da mutum biyu fa shabbaha an-nasika as-salika bil-gharib
idan aka ce bako ya zo gari alladhi laysa lahu maskanun yawi bako ne a gari bai da gidan kansa wala maskanun yaskunuhu thumma taraka wato haka aka so da kai a rayuwarka ka dauki duniya kamar mutun ne ya zo gari bako ne ba dan gari ba wani irin zama zai a gari to haka ake son musulmi ya dauki rayuwarsa ta duniya ba wanda ya zo ya shantake ya miƙe kafa bane a ba dan gari bane ya taho ne kuma zai tafi sai ya bada misali na biyu wanda na biyun yafi na farko li'anna al-ghariba qad yaskunu fi baladil ghurba ayin aka ce bako yakan dade ma a gari wani bakon yakan shekara wani shekara biyu ko uku to sai manzon Allah ya haura sama misalin yafi na farko manzon Allah sai ya ce au abir sabilin ko wanda ya zamanto mai ratsa hanya idan aka ce mai ratsa hanya alqasul li baladin shasi'in mutun ne ya taho gari hanya ce ta biyo da shi garin in ba don hanyar ta biyo da shi garin ba ma ba zai zo ba saboda haka da hanya ta biyo da shi gari ya dan tsaya ya nemi ruwa ko wani abu sai a ci gaba tafiya kaga shi ba ma bako bane a garin mai wucewa ne ba bako bane wanda zai zauna a garin sai annabi ya baka zabi tsakanin mutane biyu dinnan ka dauki kanka a zaman duniya in ma a matsayin bako kaga kenan zaka dade a garin amma dai baka sama kanka kai dan gari bane saboda haka duk abinda mutanen gari suke banda kai idan mutanen gari na gasan gini banda bako idan mutanen gari na abubuwa da ya shafi shugabanci banda bako to haka ake son kai ka dauki kanka a zaman ka na duniya ka yadda zaka zauna a duniya amma ba zaka miƙe kafa ba sai annabi ya bada misalin da yafi kowanne shine abiru sabili wannan misalin yafi idan aka ce ka taho zaka wuce so ba maganar ma tsayawa a garin saboda ka duk abin da ka zo da shi ba zaka aje a garin ba ai wucewa zaka yi da abinka ko saboda ka in kana da dukiya baka tunanin kai barin da ya gina wani wuri anan to kai garin da ba naku ba ina zaka yi gini sai ka wuce da abinka shine abin da manzon Allah ya faɗa magana ce ta ilimi ga sahabin manzon Allah kuma Abdullah ibn Umar ya riga ya gane al-Imam an-Nawawi yana sharhin hadisin yace la tarkan ila dunya abinda annabi yake ga ma Abdullah ibn Umar shine karka yadda ka karkata ma duniya wala tattakhidha watanan karka rike duniya a matsayin gurin zama wala tuhaddith nafsaka bil baqa'i fiha kar ma ka yadda ranka ya dinga sa ma tunanin zaka zauna a duniya wannan tunanin shirme ne la tata'allaqu minha bima la yata'allaqu bihi al-gharib fi ghairi watani yanda bako ba zai yi tunanin ya samar da wani abu a garin da ba nashi ba to kai ma a matsayinka na wanda ya taho duniya ka ringa tunanin ba wurin zaman ka bane annabi sallallahu alaihi wasallam wato wannan karantarwa ce ya mana wanda malaman hadisi da yawa suna cewa shi wannan hadisi gaba dayansa annabi yayi magana ne akan qisarul amali mutakaita buri gaba daya hadisin in ka dube shi yana hana mu buri ne abinda ya sha fatar da take da alaka da duniya in dai fatar ka samu wani abu saboda duniya kai kokarin raba kanka da ita shine abinda annabi ke karantarwa wannan yazo cikin sharhin ibnu rajab in ka dubi sharhin 40 hadis saboda hadisin yana 40 hadis ibnu rajab kuma yana da sharhin 40 hadis shine jami'ul ulumi wal hikam a mujallad na biyu shafi na 377 yace hadisin shine aslun fi qisaril amali fid dunya abinda annabi ke karantar da mu mutakaita buri game da rayuwar duniya kuma annabi yana mana ishara da cewa almu'min la yanbaghi lahu an yattakhidha ad-dunya watanan wa maskana bai kamata mu'mini ya riki duniya gurin zama ba wanda har zai miƙe kafa akan ta fa yatma'innu biha bare har ya nutsu da ita walakin yanbaghi an yakuna fiha ka annahu ala janahi safari annabi yana karantar da mu shi mu'mini abinda ya kamata rayuwarsa ta duniya kamar mutumin da ke kan tafiya ne yuhayyi'u jihazahu lirrahili kullun yakan zo ya dubi jakansa menene kuwa dai koda za a tafi an jima kuma ba abin da na manta to haka ya kamata rayuwar musulmi ya zamanto yana ma kansa hisabi Allah ya ban kaza ya ban kaza shin da zan mutu a yau waɗannan abubuwan da Allah ya bani zan ci ribar su ko a lahira kazan kullun alisafi Allah ya baka dukiya mai yawa lissafin ka shine ayi gida a gari kaza ayi gida a gari kaza ayi gida a gari kaza
baka tunanin gida a lahira? Manzon Allah ya ce ka ringa lissafin kanka a cikin mazauna kabari, ba mazauna duniya ba, kuma wallahi kana mutuwa an gama. Duk da baraka ta kare, dole a raba gado kuma banda kai ko? In kayi sa'a shine magadan su ce to baba anya ko ya gina makaranta? Wallahi akwai mutanen da gardama ce ta zo, wai za a raba gado, babansu ya mutu, su goma ne, guda biyu suka ce ya kamata tunda babansu dai bai gina makaranta ko masallaci ba, ko da aji guda ne a gina, sauran suka ce ya to yanzu kun fi baba imani kenan, dan Allah ka ji mugunta, wai kun bi baba imani kenan har ya mutu bai gina islamiya ba, yanzu ku ne za ku gina mar? Wato daki biyun ma ba su yadda ba, a raba musu gado kawai su watse. Allah ka kyauta ƙarshen mu. Saboda haka ta maganar manzon Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kyamatar mana fatar da ke take da alaka da duniya, wanda wannan misali ne. Abu na hudu, ta aikin manzon Allah, ta aikin Annabi shi kansa, kaga ta maganarsa ya kyamatar mana abin da ke da alaka da fatar duniya, to a aikace kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam nan ma ya nuna mana mu guji duniya. Saboda haka ta maganar manzon Allah, ta aikin manzon Allah, baka taba samun inda Annabi yayi fata game da abin da ya shafi duniya. Duk fatarsa tana tafarki na addinin Allah, ko abin da ya shafi taimakon jama'a, ko abin da ya shafi makoma ta kiyama, amma ba dai alaka da duniya ba. Akwai hadisin Abdullah bin Mas'ud, Annabi sallallahu alaihi wasallam yace, yake gaya masa sahabbai, mali walid dunya. Manzo Allah yace me ya gabani da duniya? Wato abin da ya faru shine, Abdullah bin Mas'ud yace, nama rasulullahi ala hasirin, an taba samu wani lokaci ne Annabi ya kwanta akan tabarma. Ka san ku tabarma tana da saka, mutum ya kwanta akan ta babu shimfiɗa, babu komi, in ya tashi zaka ga alamar ta a jikin shi. Faqama wa qad athara fi janbihi, manzo Allah da ya gama kwance sai ya tashi, sai gashi gefen jikinsa duk tabarma ce, wato ga ainihin alamar ta a jikin shi. Wannan abu sai ta da hankalin sahabbai, suka ce anya ko sun yi aikin da ya dace su yi? Suna gani manzo Allah yana rayuwa ta wahala. Ya rasulullah law ittakhadna laka wita'an, ya rasulullah mu nema maka katifa mana, in za a kwanta sai mu kawo mu aje katifa. Sai manzon Allah ya ce mali wal dunya, me ya gama ni da duniya? In ji manzon Allah, wai katifa fa, me ya gama ni da duniya? Sai manzon Allah ya ce ma ana fi dunya, ni rayuwa ta ga duniya. In kana neman misali ne, illa karakibin, to kaman mutum ne ya hau abin hawa, da ya taho istadalla tahta shajara, ya ga wata bishiya tafiyar ta dan yi nisa, ya gaji, saboda haka sai nema wannan bishiya sai dan huta kasanta, thumma raha, bayan ya gama hutawa sai ya kama tafiyarsa wata rak'a ya bar bishiya. Kaji abinda manzon Allah ya gaya masa sahabbai, wai a nemo mar katifa? Ya ce duniya ce katifa, da yanzu katifar ma akwai mai ruwa ko? Sha'ani na Annabi sallallahu alaihi wasallam, a aikace ya nuna masa sahabbansa. Wata riwayar ya ce innama mathali wa mathalud dunya ka mathali rakibin qala fi dhilli shajara thumma raha wa tarakaha, wanda yana sahihu fiqh sirah, hadisi 444, wanda hadisin ya zo ta riwayar Abdullah bin Umar, Abdullah bin Abbas, Abdullah bin Mas'ud, wadannan duk sun bada labarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan shike nuna cewar a aikace manzon Allah bai nuna masa sahabbai ya taho saboda ya shantake ma duniya ba. Babu wannan misali a rayuwar shi, babu. Ta maganarsa yana kyamatar mana miƙe kafafunmu a rayuwar duniya. Ba a ce karka ji daɗi ba, idan Allah ya baka haka ne, kamar yadda ayoyin alƙur'ani suka mana ishara, lakin ahsin kama ahsana Allahu ilayka, ka kyautata da dukiyarka yadda Allah ya kyautata maka, ka riƙi guzuri na kiyama, ka daina shimfiɗa duniya a gabanka, saboda ita duniya ba tabbata take ba. Wanda sai ya zama ya yi kama da abin da Allah yake karantar da mu a ƙarshen suratul munafiqun, ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah, ba wai dukiya ce aka ce karka rike ba, dukiya ai arziki ne, ni'ima ce,
idan Allah ya baka kaimar godiya ka huta bayan Allah su huta addinin Allah ya huta amma abinda ba a so duke ta shagaltar da kai la tulhikum amwalukum wala auladukum an zikirillah kar ku yada wannan dukiya ta raba ku da addinin Allah saboda akwai wanda dukiya tana raba shi da Allah in ya same ta to da shi da shedan sun kulla kawance Allah ka tsare wa man yaf'al zalika fa ulaika humul khasirun wadanda dukiya ta zama dalilin shagaltar su wadannan su ne suke hasara wa anfiqu mimma razaqnakum ku bayar da dukiyar nan ku batar da ita a hanyar kwarai min qabli an ya'ti ahadakumul mautu kahi mutuwa ta zo madayan ku fa yaqulu zai ce rabbi laula akhartani ya allah ka jinkirta mimman ila ajalin qaribin fa asaddaka wa akun minas salihin Allah ya ce walan yu'akhirallahu nafsan Allah ba zai taba jinkirta marai ba idza jaa ajaluha idan ajali ya zo saboda ka nadamar mai wadata nadama ce mummuna idan mutum yana da dukiya bai amfani da ita ba yana yin nadama abinda qur'ani yake karantar da mu kenan wallahu kabirun bima ta'malun ibnu kasir yace ita guri na duniya da Allah ya tashi magananta bai yi magana akan kafiri ba mumini yakan yi gurin duniya kafiri ma yakan yi gurin duniya kuma dukkan su Allah ya ce suna hasara dukkan su qur'ani ya mana ishara da cewa suna hasara kullum bi hasabi tafritihi amma al-kuffar ina za mu samu guri na kafirai yana suratu ibrahim ayata 44 Allah ya ce wa anzirin nasa yawma ya'tihimul azabu فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل سي الله يتي أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال ندامر كافري كنم إذا أكدوا مؤمنين مسلمين فإنا ندام ستكي سورة المؤمنون آية 90 ترى الله يتي حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون la'alli a'malu salihan fi ma taraktu wannan musulmi ne ya riga ya san abin da ya kamata ya aikata saboda haka bai yi ba har da mutuwa ta zo idan mutuwa ta zo sai mutun ya rika nadama shine Allah ya ce la'alli a'malu salihan ai kafiri bai san aikin kware ba musulmi ne sai Allah ya ce kalla innaha kalimatun huwa qa'iluha wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'asu saboda ka da kafirin da ya riki duniya yayi watsi da addini da musulmin da ya riki duniya yayi watsi da addini duk makomansu akwai nadama kun da wannan duka yazo cikin alqur'ani Allah shi kare mu kuma abu nabiyar wanda ya kamata mu sani fatar da take da alaka da duniya wata musiba ce babba wanda shedan yake jiranta saboda ka mu ringa yi wa kanmu fada idan kai wata fata ta shigo maka kana fatar samun wani abu to matukar wannan abin bai shafi addini ba to ka sani tarko ne da shedan yake neman ya jefa ka a cikin ta fata da buri tarko ne na shedan wanda wannan yazo cikin hadisin Jabir annabi sallallahu alaihi wasallam ya fada manzon Allah yace inna akhwafa ma akhafu ala ummati daga cikin abubuwan da nafi jin tsoron su ga al'ummata manzon Allah ya ce alhawa akwai bin son rai na biyu tulul amal tsawon guri ashe kaga guri da kake gani musiba ne ka zauna kana gurin ka samu abu wanda ya shafi duniya musiba ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce amma alhawa fa yasudda anil haqqi son zuciya shike raba mutun da gaskiya idan har mutun yana bin son zuciyarsa to ga gaskiya sai ya kiminta saboda ta saba ma abin da ya targetin manzo Allah ya ce wa amma tulul amal idan mutun ya tsawaita guri fayunsil akhira yana sa ya manta lahira idan mutun burin sa duniya kawai to zaka gani yana watsi da lahira so kaga kenan tarko ne na shedan hadisin yana sahihul jami'i sagir hadisi na 1781 ibnu rajab yace ilam annal insana ma dama ya amalul hayata idan dai mutun ya sanya guri na samun duniya a gabansa fa innahu la yaqta'u amalahu min ad-dunya har ya mutu ba zai kare ba wa qad la tasmahu nafsuhu bil iqla'i allazatiha wa shahawatiha min al-ma'asi wa ghayriha
idan dai mutum ya sa guri gabansa to hanyar da zai cimma wannan guri shine kadai abin da yake duba saboda haka yasa annabi ke tsawatar mana game da abin da ya shafi guri na duniya yuwajjihi shaytanu bitawba ila akhir umrihi koda zunubi mutum yake aikatawa shedan zai rika cewa ai da sauran lokaci gaba ka tuba baka san cewa saura sati ɗaya ka mutu ba abin da ke faruwa kai ka shimfida guri mai tsawo baka kuma san ajalin ka yaushe ne ba saboda haka yasa malamai suka ce wato fatar samun duniya wani tarko ne wanda shedan ke amfani da shi yasa kaman ta lahira kuma duk mutumin da kaga ya sanya duniya gabansa to ka lura da kyau zaka ga babu lisafin lahira a ciki babu lisafin lahira idan dai ya sa duniya yake nema to bai son ma magana abin da ya shafi lahira kuma lahira sai ta zo saboda shi wannan ko ya shirya ko bai shirya ba lokacin yayi zai tafi abu na shida hadisi ya nuna mana fatar samun duniya afsadu lid-dini idan kana neman abin da ke lalata addini da sauri to fatar samun duniya yana ciki annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar kuma kana gani a yanzu ai idan mutum ya sanya fatar samun duniya a gabansa to yana iya lalata addininsa gaba daya baka ganin mutum in yana neman mulki saboda yana son ya zama shugaba idan aka ce mai ga tsafi da za a yi yana iya yi idan mutum ya aikata tsafi ina addininsa saboda haka yasa annabi ya gargade mu abinda ya shafi rayuwa ta duniya ko dai dukiya ko mulki manzon Allah ya ba mu misali a hadisin da yazo hadisin Ka'ab bin Malik manzon Allah ya bada misali da dabbar daji a ce mutum yana kiwon awakai sai ga kuraye sun fito sai manzon Allah ya ce to inda a ce kurayen za su fito ga awakai barnar da za su ma wannan awakai ba shi da yawa kamar barnar da fatar duniya take ma addinin musulmi in ji manzon Allah garke ne na awakai ga kuraye sun tinkari wannan garke manzon Allah ya ce mazi ibani ja'iani ursila fi ganamin bi afsada laha min hirsil mar'i alal mali idan mutun ya sa kwadayin ya samu dukiya da zaran musulmi ya sa wannan kwadayi maransa manzon Allah ya ce to ta'adin da wannan kwadayin zai yi ma addininsa ya fi ta'adin da kura za ta yi ma garken awakai da zaran ka sa burin dukiya an gama yanzu ka dubi rayuwar da ake arewa musulmi ne zai iya kashe musulmai saboda me saboda ya samu dukiya bai damu ba da zaran burin tara dukiyar ta zo manzon Allah ya ce musiba ya shigo saboda haka yasa manzon Allah ya ce wa sharafi lidini hadisin yana sahihul jami'i sagir hadisi na 2620 malamai suke cewa don haka yasa annabi ya dinga kyamatar mana abin da ke da alaka da fatar samun duniya ta kowace hanya idan ma za ka nema ka yi riko da sababi mai kyau wanda zai samar maka yardan Allah tabaraka wa ta'ala ibnu hajar a cikin fathul bari mujalla na 11 shafin 242 ya ce abubuwa guda biyar dalilin burin duniya wato musulmi yana samun abubuwa guda biyar ya tawalladu min tulil amal mutum ya tsawaita fatar duniya ko dai dukiya ko mulki ya nace yana ta wannan fatar a rayuwar shi abubuwa guda biyar za su same shi na daya alkaslu an ta'a zai samu musiba ta kasala game da ayyukan ibada ka'ida ce duk wanda ya sanya buri a rayuwarsa tunaninsa ya zan yi samu dukiya ya zan yi samu kaza to wajen biyayya ga Allah dole ne akasi saboda rayuwar manzon Allah ba haka take ba na biyu at-taswifu bit-tawba zaka ga wannan mutumin bai damu da yawan zunubi ba saboda ka shi tunaninsa ai Allah mai karban tuba ne bari zan yi kaza gaba sai in tuba duk wanda ke tunani ya samu duniya in bai samu ba ai shedan zai sa mar tunanin ya saba ma Allah ya samu abun idan a ce to ai zunubi ne sai ai gaba sai ka tuba ya manta cewa Allah ba a mai dabara yace na uku ar-ragabatu fi dunya kwadayin duniyar karuwa take duk sa'ilin da ka bude guri a rayuwarka kana son duniya karuwa yake shi yasa kaga al'amari na dan siyasa farko yayi kansila in ya gama kana jin komawa gona zai a sai kuma ya fara tunanin chairman ne daga chairman fa sai gaba
ba shi kadai bane haka al'amarin duniya yake inji manzon Allah ka'ida ce saboda ka ragabatu fi dunya tazidu wa tashtaddu alai nahudu ibnu hajar yace annisyanu fil akhirah duk wanda ya sa duniya kadai a gaban sa to insha Allah sai ya manta lahira kullum bukin da ake babu lissafin za a mutu sai dai mutuwar ta zo kwatsan ba a shirya ba yace nabiyar alqaswatu fil qalbi zuciyarsa za ta bushe saboda haka in mutun ya sa duniya a gaban sa in ka lura da rayuwar shi zaka ga akwana a tashi lalacewa yake da yafi yanzu yanzu yafi gobe haka ake ta tafiya saboda ita duniyar lalata zuciyarsa za ta yi tai har a wayi gari gaba ɗaya imanin Allah ya cire shi daga zuciyarsa shi yasa manzon Allah a lokacin da sahabbai suka ce masa ya rasulullah mu nema maka katifa sai manzon Allah ya ce me ya gama ni da duniya wato duk abin da za a yi in dan duniya ne manzon Allah ya ce a babu banda ni لأن رقته وصفاءه إنما يقع بتذكير الموت والقبر والصواب والإقام أبين دكي سا زوچي يرمتون تيلوشي شيني تنانن متوا شيني تنانن زا أساملا دا أكياما شيني تنانن أزابر الله شيني تنانن مصيبون دكي غبان أن أدم تو أم إدم متون يزم دوني ريسا أغبا ودنن تنانن سنبتا دا زوچي يسا سورة الهجر آية أكو الله سبحانه وتعالى هكا يفتح من يتي زرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل الله يتي ما النبي عليه سو سوتي سدمو ريرايوا سننبوري يشغل تدسو سيتي فسوف يعلم دسندو ذا سني وما أهلكنا من قرية إلا ولها كتاب معلوم ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون wanda ya nuna maka gurin da duk kake akwai iyakar sa in ajalin Allah ya zo an gama wanda wannan ya zo cikin Fathul Bari yana mujallal na 11 shafin 240 saboda haka ibn hajar yace qala al-jumhur hiya ammatun wato wannan ya game dukkan mutane wanda ba wai kafirai kadai bane duk mutumin da zai sa guri a gaban sa kamar yadda Allah ya faɗa a cikin suratul hijr a farkon sura zarhum ya'kulu wa yatamatta'u wa yulhihimul amalu ba kafirai kadai bane hadda musulmi duk inda musulmi ya sa guri a gaban sa to gudin nan zai shagaltar da shi wa fihi zajrun an inhimaki fi malazid dunya wanda wannan ke tsawatar mana duk abin da ya shafi moriya da kuma dadin duniya mu ringa shigan sa a hankali ko menene ya shafi rayuwar duniya ka ringa shigan sa a hankali Allah bai hana ka jin dadin duniya ba amma kai kaffa kaffa ta inda ba za ta jawo maka fushin Allah ba Allah ya kare mu na karshe wanda shine na bakwai shine at-tamanni fi dunya majbulun ala nafsi fatan nan da muke magana akai fata kashi biyu ne akwai fata mai kyau akwai fata mara kyau wato Allah tabaraka wa ta'ala ya hada halittar dan adam da fata ka'ida ce saboda haka aiki ne a gaban mu mu ringa tsaftace buri da muke a rayuwa da kuma fatar da muke kullawa a zukatan mu wajibi ne saboda haka yasa la asima minhu illa man usim akwai hadisin Anas bin Malik wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya harumu ibnu adam dan adam yana tsufa wa yabqa minhu isnatani amma abu biyu ba sa tsufa ya tsufa amma abubuwa guda biyu ba za su tsufa da shi ba na farko alhirsu kwadayi na biyu al'amalu guri zai tsufa amma abubuwa guda biyu dinnan ba sa rabuwa da shi saboda haka kar ka yi mamaki duk tsufan mutum kaga yana da guri a rayuwarsa baya tunanin ya kusa mutuwa a shi tunaninsa gaba ma sai ya ƙara ninkawa ko da dai ya san an kusan amma dai yana nan ya saki jiki saboda yanda Allah ya hada guri na duniya da halittan dan adam saboda shedan yana da rabo a jiki don haka yasa da dabi'a ta mutun da guri na duniya a makale suke suna hade hadisin Anas yana sahihul jami' sagir hadisi na 1173 na biyu hadisin Abu Huraira annabi sallallahu alaihi wasallam yace la yazalu qalbul kabiri shabban fisnatain zuciyar tsoho ba ta gushewa budurwa ce akan abu biyu wato in kaga tsoho komai nashi ya tsufa
manzo Allah ya ce a mazuciyarsa budurwa ce akan abubuwa guda biyu inji annabi sai manzo Allah ya ce hubbid dunya wa tulil amali duk inda kaga tsoho komi nashi ya tsufa amma zuciyarsa manzo Allah ya ce zuciyar tana nan a matsayin saurayi yaro ne karami ta wajen son duniya da dogon guri saboda haka indai ana magana son duniya karka ce tsoho banda shi inji manzon Allah zaka samu da tsoho da yaro ana ta gasa ya za a samu saboda kowa fannin guda ne hadisin yana sahih bukhari yana babun fil amali wa tulihi hadisin 6420 na uku hadisin abu hurairah har yanzu annabi sallallahu alaihi wasallam yace inna shaykha yahrumu wa yabqufu jismuhu tsoho yakan tsufa jikinsa yayi rauni wa qalbuhu shabun ala hubbi isnani amma zuciyarsa tana nan da kuruciya akan san abubuwa guda biyu tulil hayati tsawon rai wa hubbil mali da son dukiya tsawon rai da son dukiya hadisin shi ma ya inganta yana silsilatu sahiha hadisi na 906 da sahihul jami' sagir hadisi na 3749 na hudu hadisin Anas bin Malik annabi sallallahu alaihi wasallam yace kabaru ibnu adam komai na jikin dan adam yana girma wa yakbaru ma'ahu isnan yanda yake girma haka kuma abu biyu suke ƙara girma manzo Allah yace hubbul mali san sana dukiya wanda wannan shi ya nuna maka son da tsoho yake ma dukiya yafi so da yaro yake ma dukiya saboda yana girma son ma girma yake inji manzo Allah wa tulul umr da son ya dade a duniya ba mai son ya dade a duniya kamar tsoho yafi son ya dade fiye da yaro kai yaro zaka dauka ai wadannan kuma su yanzu jira suke suna istighfari ina yana ganin shi ai ya ma fi ka sanya dade a duniya wannan hadisin yana sahih bukhari babu man balaga 60 sana wanda al-imam al-bukhari musamman wai babin da yayya kawo hadisin babin shine idan Allah ya barka ka shekara 60 faqad azara Allah ilayhi fil umr in dai rayuwa ce Allah ya katsa hanzarinka sunan babin kenan kai 60 baka da excuse a lahira sunan babin kenan sai kawo hadisin nan wato karkashin hadis babin gashi dai abinda annabi ya faɗa in an yi 60 an katse hanzari amma fa ga abinda manzon Allah ya faɗa idan an yi 60 mai 60 yafi kowa fatan ya ƙara wani 60 Allah ya kyauta karshen mu saboda haka a karshe babban abinda ke zama taimako ga musulmi game da control na fata a rayuwarsa na fatan ya samu wani abu in ma duniya in ma lahira control din shine abinda Allah ya faɗa cikin alqur'ani abinda ake kiransa al-inabatu wato Allah ya halice mu ya sa mana ɗabi'a ta fatar mu samu wani abu in ma duniya in ma lahira wannan fatar tana cikin ɗabi'ar mu to zaka ce ya zamu yi mu tsira abinda ke sa ka tsira shine al-inaba duk inda ka ji Allah ya yi magana akan al-inaba a cikin alqur'ani to waraka ce ga musulmi saboda haka yasa aka samu hadisin Abdullah ibn Mas'ud wanda annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa iktarabatis sa'atu sa'ar karshe ta matso duniya tana zuwa kusa karewa sai manzon Allah ya ce wala yazdadun nasu ala dunya illa hirsa duniyar ta kusa karewa su ko mutane sai ƙara kwadayinta suke sai manzon Allah ya ce wala yazdaduna minallahi illa bu'da ba sa ƙara wani abu ga Allah face daɗa nisanta idan duniya ta kusa ƙarshe za ka ga jama'a sun fi kwadayinta gashi ta kusa karewa sannan kuma suna daɗa nisantar Allah tabaraka wa ta'ala so abinda ke sa kaga zunubi yana yawa fasadi yana ƙaruwa saboda duniyar ta kusa karewa da yake tana kusa karewa imanin yana daɗa raguwa sannan mutane na daɗa kwadayin ita duniyar kuma a lokacin da ma za ta ƙare ta kusa ƙarewa ana kwadayinta sannan kuma ana daɗa nisantar Allah subhanahu wa ta'ala saboda haka yasa duk abinda zai iya sa kamanta lahira duk abinda zai sa kamanta makomarka wannan abin ka nisance shi ko fata ce ta shigo ranka to wannan fatar ka auna ta wannan shi ake ce ma al-inaba al-inaba ita ce hisabi da musulmi yake makansa a yau da kullum don haka yasa in ka dubi
hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai hadisin Abu Ayyub al-Ansari wani mutum ne yazo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam yace ya Rasulullah allimni wa aujiz ka koya min ilimin addini kuma ka ban takaitacci sai manzon Allah yace idza qumta fi salatika in ka tsaya za kai sallah sai manzon Allah yace fa salli salata muwaddi'in sallar da za ka yi kai sallar mai ban kwana kaga kenan al-inaba idan sallah za ka yi a samu al-inaba lokacin da ka tsaya za ka yi sallah ka ringa tunanin ba mamaki fa sujudar karshe zan ma Allah shine al-inaba ka rika mai da rayuwarka ga Allah da'iman idan neman kudi za ka yi a samu al-inaba sana'ar da zan yi din nan a wannan kokari da zamu yi na kwangilan nan ina ne zamu iya tafiya wuta a wannan harka da aka kulla ina muka bar Allah da manzon shi to wannan shine al-inaba ka san da yawa ba ma yin wannan ba ma yi wa kanmu hukunci saboda haka sai abin yazo an wuce sannan daga baya ma za a fara tambaya anya ku harkar nan ma an yi ta daidai ai kafin a yi harkar ita ce ake samun al-inaba duk abin da za ka yi ko da aure za ka nema ko da dukiya za ka nema da zama akwai al-inaba kana wa kanka hisabi wanda Allah subhanahu wa ta'ala musamman ya yi mana gargadi cikin ayoyi a jere wanda yana daga cikin wato albarkan da Allah ya sanya ma suratul zumar aya ta 53 har zuwa aya ta 58 Allah ya ce ma annabi Muhammad kul ka gaya musu ya ibadi ya ku bayina alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim ka gaya ma bayina duk wanda yayi aiki na laifi komai yawan zunubinsa kare yanke tsammanin rahamar Allah Allah ya ce ka gaya musu Allah yana gafarta zunubi baki daya Allah shine mai yawan gafara Allah shine mai yawan jinkai amma ga ka'ida anibu ila rabbikum ku rika komawa ga Allah wannan shine al-inaba sana'a kake yi kwangila kake yi duk wata harka da kake a samu al-inaba idan dukiya ta zo gabanka a samu al-inaba kai wannan dukiya to ina kuma muka saba ma Allah wannan shine al-inaba duk mutumin da zai rika komawa ga Allah ya mika rayuwarsa ga Allah to ya tsira Allah ya kira mu ya ce mu yi haka min qabli an ya'tiyakumul azabu thumma la tunsar kafin azaba ta zo muku in ta riga ta zo ba za a taimake ku ba wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum min qabli an ya'tiyakumul azabu baghtatan wa antum la tash'urun Allah ya ce ku bi wa'azi da ake muku mai kyau ana karantar da ku abin da zai tsirar da ku a kiyama kafin azaba ta zo muku kwatsam lokacin da ba ku tsamanin zuwanta an taqula nafsun ya hasrata ala ma farattu fi jambillah inji Allah yace ana ce muku ku samu al-inaba domin kada a tashi a lahira mutun ya rika nadama yace kai nayi sakaci ta sashin addini an bani dukiya an bani kaza amma ka duba gefen lahira ban yi komai ba Allah ya ce wannan ne yasa ake gargadin ku wa in kuntu lamina sakhirin aw taqula law anna allaha hadani lakuntu minal muttaqin koko mutun ya tashi a lahira yana cewa ni da Allah ya shirye ni to da na zan cikin masu kiyaye dokokinsa aw taqula hina taral azaba law anna li karratan fa akuna minal muhsinin koko mutun lokacin da yake ganin azaba ya rika gurin ina ma a ce zai dawo duniya ya gyara aikin sa ya zan cikin mutanen kirki shine sai Allah ya ce bala kad ja'atka ayati ayoyi so riga sun zo amma wa'azi fa kazzabta biha ka qaryata wastakbarta ka yi girman kai wa kunta minal kafirin wa yawmal qiyamati tara alladhina kazabu ala allahi wujuhuhum muswadda sai Allah ya tambaya alaysa fi jahannama maswal lil mutakabbirin ashe a jahannama babu makoma ga masu girman kai a karshe sai Allah ya ce wa yunajji allahu alladhina taqaw bi mafazatihim waɗanda suka ringa kiyaye Allah Allah ya ce bi mafazatihim saboda tauhidin su wannan kokari na tantance al'amura a rayuwarsu dalilin haka Allah zai tsayar da su la yamassuhum su'u wala hum yahzanun waɗannan wata cuta ba za ta same su ba kuma ba za su yi bakin ciki ba a ranar tashin kiyama so al-inaba tana da muhimmanci al-inaba hisabi ne musulmi ya ringa makansa hisabi duk abin da za ka yi a rayuwarka ka yi hisabi to wannan
zai sa mutun ya tsira daga haddari na abin da ya shafi fata wanda take da alaka da duniya. Allah subhanahu wataala ya ba mu ladan wannan majalisi, kuma Allah ya gafarta mana kurakurai. Akwai wanda ya rubuta tambaya wancan karatu da muke yi, yana cewa to shi ina hukuncin salati a huduba ta Juma'a, lokacin da muka ce koda huduba gajeruwa ce mutun yayi tana isarwa, idan liman yayi gajeruwar huduba tana isarwa. Shine mutum yake tambaya to idan aka yi huduba ba a yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, wannan hudubar ta inganta ko bata inganta ba? Babu shakka malaman sunna, akasarin malamai sun ce salati ga Annabi ba sharadi bane a huduba. Salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba sharadi bane, babu shakka yana da kyau a yi salati ga manzon Allah idan liman yana huduba. Amma misali idan liman ya gama huduba bai salati ga Annabi ba, huduba ta inganta. Wannan yana cikin Al-Mughni mujallal na 3 shafi na 175. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تهول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.